Dan ne bauta Allah ya halicce ni, ya saka mu na ƙauna tabbas ya sani. Ba wani sauran kallo ko na gari, miliyoyin mata kin musu razani. Nutsuwa ta ke cikin wani kwarjini, ƙauna ta ƙauna so yayi sansani. Ko a mafarkai na ke nake gari, jin daɗin raina ke kula da ni. Na shiga kogin ƙauna so yayi mana rana, nai zabari maza furta sore a jikina. Na shiga har dangina don a sa mana rana, mata ta ce sannu uban jikana. Ke kaɗai na zaɓa ƙanwata a cikin 'yan mata, ke kaɗai na raɓa za na faɗa kin musurata. Kin shige raina har da jiki da jini na da hanta, ki matso kusa ki ji wani zance ƙauna zannana ta. Za na baki zoben alƙawari ki riƙe 'yar gata, wataran za yi mana ayyar riga mata da mijinta. So ya fi zuma har masu kare so ya kasaita, da ke so mi budure ki ji kyakkyawa ta. Na samu diya kyakkyawa ta wacce zannana ta, duk wanda ya kawo mun wani farmaki mun kita. Zan ɗau fansa wannan shi ya sani, babu mugunta soyayya ita ce jiwon rayuwa kuma halitta. Kowa kaga ya samo mai tarbiya ba shi biyanta, ita mace kyakkyawa kuma mai tarbiya ta kasaita. Ga ilimi kuma ga kyau ga hankali zannana ta, ga ta da kwara kuma ga ta da kyau na diri ba ta biyinta. Kuma ga ta da tsafta kuma ga jan ajiye ta yi musu rata. Ke ce kawa kuma kin wani magani a zuciyata, kai na ga halitta wannan zamani da masoyiyata. Ta shiga raina ta kwantar da hankali ta yi mana gata. Allah ka cika mana burin zuciya ga matata, Allah ka cika mana burin zuciya ga matata. Allah ka cika mana burin zuciya ga matata.